mun yi aiki a Najeriya, mun fito wasu kasashe mun yi aiki, ba inda ka taba zo aka ce ka bada kwabo daya. Ina dan ƙauyen Fantami, dan ƙauyen jihar Gombe, na tafi Madina na karantar, kuma a jami'a ta musulunci, kuma babu wanda ya taba tambaya na kwabo daya. Ran da na isa wurin, ga mota a airport tana jira na, ta ɗauke ni aka kai ni masauki na isa, ba wanda ya ce mun ko kaza, aka bani abinci kyauta, na zauna kwanaki, aka bani inda zan zauna, na koma, ban biya kudin abinci ba, ban biya kudin mota ba, ban biya kudin daukan aiki ba. Haba jama'a, mu je wata ƙasa a yi, mu zo ƙasar mu, ƴaƴanmu da ƙannanmu wai sai sun ba mu kudi a dauke su aiki, ai mun ci amana. Kuma wai da wannan sifa wai mu ce wai muna so ƙasar mu ta gyaru, wallahi muna yaudaran kanmu ne. Babu wata ƙasa mai ma'ana da ake irin wannan. Yara sun yi karatu, in ba da aiki mu ba su haƙuri, mu koya musu wani abun da zai rike su a rayuwa. Hanyoyin rayuwa suna da yawa, amma ƴaƴanmu da ƙannanmu wai sai an karɓi kuɗin su a ba su aiki. Kuma ran da ka karɓi kuɗin ka gamu da shi gobe ka ce masa me? Ran da kai ritaya shi Allah ya ɗaukaka shi, ka kalli idansa kuma ka ce masa menene? Haba walakantar da kai, nawa ne kuɗin ga baki ɗaya? Cin haramun ya taɓa sa mutum ya arziki? Haba waɗannan al'amura ba su da daɗi wallahi, musamman ga wanda yake zuwa wasu ƙasashe ka gani akwai takaici a ƙasar mu, wai sai mun yi waɗannan al'amura, kuma abun takaici mu muke cutar da kanmu, ba fa wani ne zai ke ba, mu muke cutar da kanmu. Wannan abu in ka cika sharaɗi a wurin Allah ka kubuta, wanda ya karɓa haramun ne, in shi ya ji tambayar ya dawo maka da kuɗin ka ya baka. Wannan shine ka'ida. Mahaifiya da ta rasu Allah ya gafarta mata. Ban gane tambayar taka cewa ko akan rasuwar mahaifiyar ne ya dame ka ko kuɗin da ka bayar ba. In akan kuɗi ne ga fatawar, in akan mahaifiya ce, ƙauna ta mahaifiya a fili ne, a ce da sai da kayan ɗakinta ta baga kuma ta rasu. In ba uwa ba, mutum ne za su yi wannan a duniya. Ai yana da wahala. Ka yi ta addu'a, ka roƙi Allah ta'ala ya buɗa maka ka mata ayyuka na sadakatun jariya, musamman waɗanda suka zo a cikin hadithi na Ibn Majah rahmatullahi alaihi. Shi ma hadithi na Ibn Majah ne kamar na farko, abubuwa da manzo ke cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara aw waladan salihan taraka aw musafan waratha aw masjidan bana aw baitan libni sabil bana aw naharan ajra aw sadaqa tasaddaqa bihi fi hayatihi qabla mautihi. Wannan hadisi iya cikin littafin Ibn Majah rahimahullah, hadisi na 242. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yace hadisi ne sahihi. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mana nau'uka na sadaka mai gudana guda 7. Na farko yace ilman allama wa nashara. A wannan babin ilimi, a sai takardu na addini a riga ba da sadaka a matsayin sadakatun jariya gare ta, ko gina wani abin da ya shafi makaranta ko biyan kudin makarantar yara, duka ya shiga cikin ilman allama wa nashara. Mu rika yi wa iyayenmu magabata irin wannan, sayan takardun addini mu bayar, biya wa yara kudin makaranta don Allah ya kai ladan zuwa gare su, gina makaranta ko ajujuwa a makaranta. Na biyu, waladan salihan taraka, ɗa na kwarai da aka bari. Wannan kuma shine mu yi ta musu addu'a, Allah ya musu rahama kamar yadda suka rene mu muna kanana. Na uku, au musafan warratha, ko kuma legacies na Qur'ani, iya cikin muhimman sadakatun jariya. Fansan Qur'anai ana ba da su a makarantun Qur'anai da masallatai inda za a karanta su. Au baital libni sabil bana, ko gida da aka gina ga wanda suke kaman a ce an mai da shi endowment, wato wakafi, a ba ko ɗaliban ilimi su zauna ko marayu su zauna ko ajiye shi gidan saukan malamai ko gidan saukan baki ko kuma gidan saukan wasu muhimman mutane, ya zama wakafi aka yi. Sai na gaba, au masjidan bana, ko masallaci da aka gina. Na nawa kenan? Na 5 ko? Au naharan ajira, ko idan ruwa da aka samar, ko rijiya ko famfo ko bohol. Na 7, au sadaka ta saddaka bi hafi hayatihi, ko kuma kawai kaji ana fi sabilillah sai ka cire dan kudi 1,000, 2,000, 10,000, 100,000, miliyan 1 gwargwadon arzikin da Allah ya baka, sai ka ce kai sadaka ne wa iyayenka. So waɗannan su ne abubuwa da za ka yi wa mahaifiyarka akan wannan sacrifice da ta yi. Allah ya jikanta ya gafarta mata, ya kuma jikan iyayen mu ma ya gafarta musu. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am, da haka wanda suke karban kuɗi su ba da aiki